Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuma an sha ruwa lafiya. Darasinmu na yau ina son nuna mana wani sirri ne guda biyu wanda yake cikin WhatsApp, wanda mafi yawancin mutane waɗansu daga cikinmu ba su san da shi ba, waɗansu kuma sun san da shi. Sakamakon mafi yawancin mutane suna amfani da GB WhatsApp duk ko da irin matsalar da shi wato ainihin GB WhatsApp yake da shi. To amma waɗansu ba su san wannan wato ainihin sirrin ba. Sakamakon shi kanshi normal WhatsApp yana da abubuwan da mafi yawancin mutane ba su san da shi ba. Dalilin da ya sa mafi yawancin mutane suke amfani da GB WhatsApp kenan. To insha Allah da zarar ka kalla wannan bidiyon za ka kalla abin da nake nufi. Sannan kuma idan wannan ne zuwanka na farko akan wannan channel tawa, kai kokari ka danna mini alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙwararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye da zarar na saki. Yanzu me zamu abu na farko da zamu yi sai ka zo ka shiga cikin kan WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, sai ya kawo ma wannan fuskan sai ka zo nan. Yanzu misali, akwai mutanen da za ku wato ainihin kana hira da mutum sosai ko kuma kana son wannan duk hirar da kuka yi da wannan mutumin ya zama cewa duk bayan minti wato ainihin 24 hours 24 wannan hirar da kuka yi ya goge da kansa ta yadda ba sai ka shiga kana goge wannan hirar ba. To yanzu me zamu yi? Wannan shine sirri na farko kenan da nake so na nuna mana. Abu na kuma da za ka yanzu misali a ce kamar wannan ne wanda nake wato ainihin wannan hirar da shi. Misali wannan. Ina yawan hira da shi sosai ta yadda kuma ina so wannan hirar ɗin ta dinga goge kanta da kanta ta yadda ba sai wato ainihin na zo ina goge wannan hirar ba. To yanzu ya zamu yi? Bayan ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗin shi kamar haka, sai ka zo nan sama wajen ainihin kamar profile nashi nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar ka kama wannan fuskan kamar haka. Bayan ya kama wannan fuskan kamar haka, sai ka jawo nan ƙasa a hankali sai ka zo nan inda aka rubuta disappearing messages. Bari in nuna mana shi. Nan wajen kenan. Inda aka rubuta disappearing messages ɗin nan sai ka taɓa wannan wajen ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa zai kawo maka waɗannan wato ainihin zaɓukan guda 4 ga su nan. Message time ga shi nan 24 hours, 7 days, 9 days da kuma wato ainihin zai nuna ma alamar off ɗin nan. To idan dai yana kan alamar off ɗin nan, to dukkanin wani saƙo da ka tura wa mutum, to saƙon ɗin za ta zauna a kan wayan ɗin ta yadda babu yanda za a yi ta goge kanta har sai idan kai ne ka shiga goge ta. Idan kuma ka dawo da wannan alamar stick ɗin, ka dawo da ita a nan a wajen 24 hours ɗin, to ka dawo da shi alamar cewa dukkanin wani saƙo da ka tura masa duk bayan minti 24 zai goge kansa. Idan kuma ba ka so duk bayan minti 24 sai ka dawo da shi nan inda aka rubuta 7 hours ɗin nan ko 9 days. Amma a shawarce gaskiya gara ka bar shi a nan inda aka rubuta 24 hours ɗin a nan kenan. Saboda ina ga kamar nan ne ya kamata a ce ka bar shi in dai kana so dukkanin wato ainihin wani saƙo da ka tura bayan minti wato ainihin 24 ya goge kansa. A shawarce gara ka bar shi a nan. To wannan shine sirri na farko da na ce zan nuna mana. Sai kuma sirri na biyu. Sai mu dawo baya. Bayan ka dawo baya kamar haka, ka dawo ainihin kan fuskar wato ainihin WhatsApp ɗinka kamar haka. Sau da yawa za ka kalla mutum wani lokaci yana so ya sa wato ainihin wallpaper a cikin WhatsApp ɗin shi. Sakamakon kuma yana amfani da normal WhatsApp sai ka kalla ya gagara ya sa wato ainihin wannan alamar ta wallpaper. To yanzu ya zamu yi? Abu na farko da za ka yi sai ka zo ka taɓa wannan madannai guda 3. Domin ita wannan hanyoyi ne guda biyu amma zan nuna mana su ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine sai ka zo ka taɓa wannan madannan guda 3 ga su nan. Misali kenan. Bayan ka zo ka taɓa wannan madannan guda 3 kamar haka ya kama haka sai ka zo nan inda aka rubuta setting a ƙasa sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kama wannan fuskan kamar haka sai ka zo nan inda aka rubuta chat ɗin nan, chat nan inda aka rubuta chat sai ka taɓa wannan wajen inda aka rubuta chat. Bayan ka taɓa kamar haka zai kama wannan zaɓukan guda 2 a sama ga su nan. Wannan zaɓukan guda 2. To yanzu me zamu yi? Abu na farko da zamu yi tunda mun ce zamu nuna yadda za ka sa wallpaper sai ka zo nan inda aka rubuta wallpaper nan kenan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka wannan fuskan sai ka zo nan inda aka rubuta change ɗin nan. Nan bari in nuna mana shi inda aka rubuta change sai ka taɓa wannan wajen ɗin nan. Kalla inda na ɗan yi circle nashi nan inda aka rubuta change sai ka taɓa wannan wajen kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka ainihin wajen inda hotunan wayanka suke. Ga shi ne inda aka rubuta my photos nan kenan. Sai ka taɓa wannan wajen.
da zarar ka taɓa wannan wajen to zai kawo maka dukkan waɗansu hotuna da suke cikin wato ainihin wayarka kamar haka. Ka gani? Kana taɓa already zai kawo maka in koma baya ka gani. Already misali yanzu kana taɓa inda aka rubuta my photos ɗin nan kamar haka zai kawo maka foldodin da wato ainihin suke cikin wayanka na hoto. In sai ka zo ka zaɓa hoton da ya maka wanda kake so ka ɗora akan wayarka. Yanzu misali ni bari na zo na shiga wato ainihin wannan folder ta camera ɗin nan. Sai in taɓa bayan na buɗe kamar haka zai kawo min ka gani. To yanzu misali sai ka zaɓi dukkanin hoton da ya ma wanda za ka ɗora. To yanzu misali ni wannan hoton shi nake so na ɗora akan wato ainihin wallpaper ɗina. Wannan kenan gashi nan. Already kana taɓa hoton zai kawo maka kamar haka. Kun kalla? Sai ka zo nan ka taɓa inda ka rubuta set wallpaper ɗin nan kamar haka. To kana taɓa already wallpaper kun kalla ta riga ta zauna a wato ainihin kan wayarka ta yadda da zarar ka shiga za ka kalla hotonka. To kamar yadda na ce wannan hanya guda biyu ce. To wannan hanya ta farko kenan yadda za ka sa wato ainihin wallpaper. Sai kuma hanya ta wato ainihin biyu ita ce ta ƙarshe kenan. Yanda za ka yi misali za ka yi ka zo kamar misali kan chat naku. Yanzu misali kamar wannan a ce abokina ne. Yanzu wannan abokina ne gashi ya min magana. Yanzu kuma ina so in sa wallpaper. Yanzu misali ka gani sai ka shiga ainihin chat naku da shi kamar haka. Bayan ka shiga chat naku da shi kamar haka sai ka zo nan wajen wato ainihin waɗannan madannun guda uku kamar yadda na nuna mana ɗazu. Bayan ka shiga chat naku sai ka zo wajen waɗannan madannun guda uku sai ka taɓa su kamar haka. Already kana taɓa su zai kawo maka nan inda aka rubuta wallpaper gashi nan idan kuka kula. Shi ne inda aka rubuta wallpaper inda na yi cycle ɗin nan. Already sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa zai kawo maka wajen inda na nuna mana ɗazu inda aka rubuta change ɗin nan. Sai ka zo sai ka taɓa wannan wajen ɗin kamar haka. Kana taɓa zai kawo maka nan inda aka rubuta my photos sai ka taɓa kamar haka. Kana taɓa to zai kawo maka sai ka zaɓa folder da wato ainihin hoton da kake so ka ɗora yake ciki. Yanzu idan kuka kula wannan hoton shine wanda muka ɗora ɗazu. Kun kalla wannan dukkanin hotuna na ne. Dukkan wani hoto da nake so idan ina so in canza wancan hoton da na sama sai in canza idan kuma ina so in bar shi. Kun kalla already ga hoton nan sai ka zaɓa. Yanzu misali kun kalla wannan hoton shine muka ɗora ɗazu. Yanzu ma bari in canja shi ku gani. Yanzu bari in canja shi bari mu nemo wani sai mu ɗora. Yanzu misali a ce wannan ne shi nake so na ɗora a kai. Wannan bari in nuna mana shi. A ce wannan shine wannan hoto wanda na cycle a kan shi. Sai in zo in taɓa shi kamar haka. Kun kalla already ina taɓa gashi nan hoton ɗin tawa sai ka zo nan ka taɓa gashi nan a ƙasa. Already kana taɓa to hoton ɗin kun kalla ta riga ta hau. To ta haka ne ake yi a wato ainihin a ɗora wallpaper a wato ainihin kan waya wadda wato ainihin kake so ka ɗora. Da kuma yanda za ka sa disappearing message ta yadda message ɗinka zai dinga gogewa. Wannan sune sirrika guda biyu da na ce zan nuna mana. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu inda na kuskure kuma ku gafarce ni. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe. Sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki.